Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare barkanmu da kasancewa tare da kai. A yau maudu'inmu za ku ji cewa kotu ta yanke hukuncin rataya ga Abdulmalik. Wato wannan Abdulmalik dai wani malamin makaranta ne da ya kidnapping ɗin wata ɗaliba tasa, wadda ya tsare a gidansa har tsawon wani lokaci yana kiran nambar iyayenta yana cewa sai sun kawo kuɗi kafin su fanshi diyarsu. A wannan labarin dai kun daɗe da sanin shi insha Allah. To yau aka kawo ƙarshen abin da yake faruwa saboda kotu ta yanke masa hukuncin rataya. Kotu ta yanke ma wannan bawan Allah hukuncin rataya sakamako tsakanin bayan wata doguwar shari'a da aka gudanar ta tsawon watanni. In kuna bibiyar mu ko kuma kuna jin sauran labarai, an daɗe ana wannan kes. Lokacin da aka fara gane wannan bawan Allah aka kai shi kotu, aka zubunar da shi a kotu ake shari'a da shi. To yau ne insha Allah aka kai ƙarshen wannan zancen saboda kotu ta yanke masa hukuncin rataya. Da fatan Allah ya kiyaye gaba ya kuma tsare mu daga mugunyoyin kaddarori, saboda wannan abun akwai ban mamaki a cikinsa. Bayan malamin ya kama ɗalibar tasa ya kai sa gidanta ya tsare ta, yana ba ta abinci, yana kulawa da ita na tsawon lokaci, yana kiran iyayenta yana musu barazana cewa fa in dai ba su kawo kuɗin da ya nema ba to tabbas za su yarsa da su. Iyayen sun buga sama sun buga ƙasa ba su samu kuɗin da za su tura a wannan bawan Allah ba, sakamakon ba wasu masu ƙarfi ne sosai ba. Har ta kai da ya fara gane asirinsa yana ƙoƙarin tonuwa. Daga ƙarshe ya je ya nemi maganin ɓera ya zuba wa yarinyar ta sha ta mutu. Daga ƙarshe dai asiri ya tonu, an kama Abdulmalik yana hannun jami'an tsaro. To an fafata an long time, in ce dogon lokaci ana wannan shari'a. To yau dai ta zo ƙarshe, an yanke wa Abdulmalik hukuncin rataya. Ubangiji Allah ya kare 'yan baya kuma ya samu wannan ta zama izina ga sauran mutane. Allah ya kiyaye gaba da kuma sa zuciyarmu mu fi ƙarfinta. Allah ya raba mu da dogon kwaɗi. Mun gode domin sake sauraron irin wannan labarai masu kasancewa ku danna subscribing da alamar ƙararrawa, domin shine hanya ta farko da za mu fara jin ƙarfin gwiwa mu ɗora abubuwan da ya dace, ko kuma za ku samu sababbin abubuwan mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.